hanyar wayar salula ko kaɗan ba ta aiki. Da wannan jiji da kan naka ba wahalar sheƙewa za ka yi ba. Mece ce wai matsala ta da kai ne? Ka kusan sheƙe ni, sannan ka zo kana tambayar me matsala ta da kai. Ya kamata ka fahimta, da ka taho baka ganni ba, ni ma kuma ban ganka ba, don haka laifinmu ne mu biyan. Amma duk da haka ni na baka haƙuri. Ka ƙara haƙuri, ina fata kuma za ka yafe mu. Ce aka ce ma dole sai na haƙura, wai kai taya ma za ka ce laifinmu ne mu biyu, a zaton ka nima da baka haƙuri kenan, eh? Kaga ba na son tashin hankali ne daga saboda akwai abubuwa da yawa a gabana. Na ce ma kai haƙuri ta wuce, don haka ka je ka yi aikin gabanka, ni ma ka bani ne na gaba. Saboda shi zaman lafiya yana samuwa ne ga wanda ya so ya sama wa kansa. Kai mai furfura, wannan shawara ce ka bani? Kai Michael, tankin me ya gama cika, zo kawai mu ware. Ka sani mutane irina ba sa manta ɗaukar fansa. Kin ga shikenan ba damuwa shiga mutane. Gurin mu suka sake zuwa ne? Dukansu a bage suke, abokin mutuwa suke ne. Esin bata bayar da iska ne? Ina so ta ƙari ne kawai. Shikenan bara na ƙaro miki ita. Kina lafiya kuwa? Ina lafiya, kawai dai wani iri nake ji. Ji nake yi gaba kiɗe zuciyata tana tashi ne, kuma dan kaina yana ɗan juyawa. Da akwai magani da na ɗin sha. To ko kina ganin mu koma baya saboda ina ga kamar zai fi mana kusa. Ina mu ci gaba da tafiya kawai. Me ya faru? An faɗa min wacce hanyar da akwai majami'a ne? Da na yi tsammanin za mu biya. Wane ne gaya miki? Dama, da muka tsaya shan mai ne sai muke yin magana da wata a ciki? A rabu da gurin fitar iskar na ƙara ƙaro ta. Faru ne. Ban san menene ya faru ba. Tana min jakin ne kamar babu mai. Bara na duba na ba. Shikenan.
samu motar? Haka dai na duba ko ina. Kuma ni ban ga wata matsala ba. Nan gurin kuma gaba kiɗi babu network fa. Arjun, in zo kalli wani abin kasa. Kamar dawa suke yi fa. Majira mu ga me zaci.